Bayan cimma yarjejeniya a Gaza, sojojin ƙasar Iran sun gabatar da manyan sabbin ƙere-ƙere na makaman rokokinsu. Rundunar juyin juya halin musulunci ta ƙasar Iran mai suna IRGC ta bayyana makaman rokoki na zamani mai suna GAD da kuma IMAD yayin da aka bayyana su daga wani sansanin soja na ƙarƙashin ƙasa wanda yake a cikin ƙasar na Iran. Duka wannan na faruwa ne a yayin da rundunar tsaro na ƙasar Isra'ila mai suna IDF ta yi ikirarin cewa mayakan Hamas sun kaddamar da hare-hare kan mayakanta a Rafa. To amma yaya sababbin makaman roka na ƙasar Iran ya kasance? Bari mu tattauna akan wannan. Makamin roka na ƙasar Iran mai suna GAD yanzu yana ɗauke da tsarin kariya daga yaƙin lantarki wanda ake kira Anti-Electronic Warfare System. Sabuntawan da aka yi ma makamin GAD suna ba shi ƙarfi wajen jure ma hararen katsewar sadarwa ta na'ura. A lokacin da ƙasar Iran take farmakin ƙasar Isra'ila, ta yi amfani da makamin GAD H a yayin mai da martanin True Promise 3. Makamin IMAD yana da tsarin shigowa daga sararin samaniya mai iya yin motsi da kuma jagorancin Guided Re-entry Vehicle System. Sa'an nan makamin na IMAD za a iya goya mai abu mai nauyin kilogiram 750, sa'an nan kuma ya yi tafiyan kilomita 1,700. To a nan kun ga wannan binciken ya nuna za a iya goya mai makamin nukiliya ya kai shi zuwa nisan kilomita 1,700. A nan ga cikakkun bayanai na makamin GAD. Makamin GAD shine na farko a duniya wanda yake da nisan zango, tare da nau'ikan F da kuma H da kuma S. Sa'an nan makamin na GAD yana da tsawon mita 17, yana da nauyin ton 15 zuwa 17.5. Sa'an nan yana da nisan rank kilomita 1,350 zuwa kilomita 1,950. Sannan kuma yana da tsarin tuƙi mai matakai guda biyu, man fetur mai ruwa da mai ƙarfin liquid da kuma solid fuel. Hanyar tashin shi yana bin hanyar ballistic. Sa'an nan a yanzu an sanya shi da tsarin kariya daga aikin lantarki Anti-Electronic Warfare System. Sa'an nan an yi amfani da shi a yayin aikin True Promise 3 kan manufofin ƙasar Isra'ila. Sai kuma makamin IMAD ya kasance na farko na ƙasar Iran mai dogon zango mai kuma amfani da mai da kuma ruwa da kuma liquid fuel tare da kuma MAF. An sanya masa na'urar dawowa shiga ƙasa mai iya yin motsi wanda ya kasance sunan na'urar shine Maneuverable Re-entry Vehicle. Sa'an nan makamin na IMAD ya kasance yana da tsawon mita 15.5 sai kuma nauyin ton 17. Sa'an nan ya kasance nauyin tokar da ke cikin shi ya kasance kilogiram 750 sai nisan kilomita 1,700. Sa'an nan yana ba da damar jagoranci. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Muna tallata muku sabon shafinmu mai suna AB Hausa TV. Don samun ci gaban irin labaranmu za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook, haɗi da YouTube channel da sauransu. Dalilin kawo wannan dabaran shine TikTok ba sa bari ana wallafa komai ga yaƙe-yaƙe da ake yi a faɗin duniya. A yayin da kuka bi mu a sauran shafukanmu zai zama na cewa za ku fi fahimtar yadda abubuwan suke. Don samun cikakkun bidiyo na labaranmu ku biyo mu a shafinmu mai suna AB Hausa TV. Ni ne naku mai suna Ahmad HMA, mu haɗu a sabon shafukan namu mai suna AB Hausa TV. Sa'an nan ina ƙara ga miƙa godiya ga masoyanmu gabaki ɗaya.